ina a caɓa na kai wani fasinja ba na mancewa wani layi a can kwanar jajira da ke rijiyar lemu. Da na sauke fasinjan nan kawai na ajiye mashin ɗin a wajen na mance shi. Me yasa ka manta? Saboda kawai ba na cikin cikakken hayyaci na. Ta yaya ka da gida? Kawai a ƙafa na da gida. Washe gari na zo ina an ɗauke min babur to akwai abokanai na waɗanda suke aikin sai suka gano babur ɗin a can a wani outpost sai suka zo suka gaya min ai an ga babur ɗina wai ashe a gurin mai shayi na babur. Shi kuma mai shayi sai ya kai babur police station ya ce ai an sato babur an ajiye mai. Shine a lokacin akwai wata mace ce ma OC ɗin wajen sai take cewa kai wannan ɗan tero ne, dalilin samun suna na ɗan tero kenan. Sun je gidan kallon bal sai kuka je kame. An je saje shi sai aka ga kwaya a cikin aljihunsa ya ce kai ne saboda kana son a kama shi ka sa masa. Shin wannan abin ya faru ko kuma kawai kage ne na mutane da? To gaskiya magana ta Allah wannan kage ne.